amma kaga yaron gara ba kalle dai Allah su shi ina wanda kuma ke can mutumin nan idan dan ne kira yana wurin kal to wanda yaron kan da bare Allah su shi shi bacci wani ya kwashi isa wanda an ka riga ka ba ne wanda zai taso wallahi ba haka wannan ke wani Allah ta kaga ga ne bai tashi eh wannan da ɗayan nan sai an ji an kamo shi عمل دين مكاكا هكذا زورا مكاكا دي جاتني تونا دينا عشان لا كوي بوكري مي وانغا واساتا هكا اسي بوكري سيتو هلا ولا ولا بيت jama'a yaran da su yi a'a bai mutu ba ha a'a ina mutuwa a'a kale shi a'a alhaji kale shi Allah wallahi kale shi wallahi da hadda sai ka cutu kale shi wallahi la ya lohi kale shi kanka da koshi da wallahi bai mutu in ya jiwo ya ji da suwa ya wanda ya hito yanzu shi wanda zai hito to ga na uku sai ai sai wallahi tabbas Allah ya hito wallahi tabbas wallahi ni hada ma amur wallahi nasu sai ai na uku da konga wancan zai riga wanda sai ai sai ga yana ganin Allah to kana dan gidan mutunan nan da wannan nasu suna dan gidan mutunan nan sun da ci yawa ga wanda gado yi duk wanda ya taso shi ya dani duk wanda ya taso shi ya dani wannan da babu mama na ciki na su riga hina sai an tashi su daga daga Allah sai an tashi su kai na gaba Allah ku duka kai wanga Allah ku duka Allah bari kuna gaba ko kuna tashi sama wallahi ku kuna gaba kuma ku tashi ya ga ku gaba Allah ku tsaro Allah wanga wallahi amma na ji a cikin na son tasowa da shi dan na so ya haru ci wallahi ko ji hannu ko shigo miti shi ne sa ba hada kofi ai ba da kowa shi wanga shi dan gidan mutum ne ya faɗi wallah ya mutu ba ai dole na da ma rusu ga dan gidan mutum ga na da wanga gado yayi wallahi yanzu ai da